Kaduna zamanin mulkin mallaka, Turawa sun ɗauki kansu a matsayin maɗaukaka, masana kuma iyaye masu iko waɗanda suka fi kowa daraja da ɗaukaka. Wannan tunani nasu na cewa sun fi kowane ɗan adam ya sa suka ware kansu kuma suka gina tsarin rayuwa na fifiko. Sun yi amfani da sarakunan gargajiya wajen isar da saƙonninsu da tattara haraji. Wannan ya sa 'yan ƙasa suka kasance masu bin dokokin da Turawan suka tsara ta hannun shugabanninsu na gargajiya. Turawa ne ke gudanar da manyan ofisoshi da kamfanonin jirgin ƙasa, yayin da 'yan ƙasa suka fi dogaro da noma, ƙananan sana'o'i da aikin yi na ƙaramin matsayi a gidan gwamnatin mulkin mallaka. Kaduna daga tushe, tare da ni Sida Haidaru, sai mun haɗu a kashi na gaba.